sidaro alidan sun sa mu suna bayarwa maiduguri garin suna da tarin girma Borno garin akwai alfarma Kaluri da Baburawa margi da Gwaza dukkan sun sa mu suna bayarwa a Maiduguri da malamai yan baiwa Qur'ani akwai a dakin kowa gun ilimi na zamani an shede su bangaren addini garin mu ya yi wucewa Maiduguri garin Abubakar Alkadami na roki ubangiji ya kara mukami shehun Borno dole ne in gaishe ka na ji duk mutanen gari suna ta yabawa a Maiduguri akwai fitattun mata matan da suka wa kowa rata ga ilimi akwai ladabi har da biyayya in ka aure su a rayuwa kana morewa tsafta da kwalliya wuce kowa ka kalle su ga sunan san kowa da kushe da hassada ba sa aiki ko wace ka gani dole ne ka nuna yabawa a Maiduguri garin akwai al'umma matasan garin da kishin nema duk inda halatta ke sai sun neme ta kuma in sun samu ashe suna kyautarwa imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa dan uwa ya ci ba abinda ya so wa kan shi to ya daga tuta kaga har da hadisi Shafi'u ke kawowa a Maiduguri garin akwai jarumai irin su zulum shugaban adalai da adalci tun fil azal zulum aka san shi ya shi har yanzu duniya tana ta yabawa zulum gwamna mai adalci baya san zama da mai ha'inci da sarkin garin da gwamna da al'umma duk suna san juna garin mu yayi haɗewa zulum ka zamo tauraro zaki uban maza fasa taro munai maka addu'a duka al'umma gwamna Allah ya sa nasara ta rika samuwa BBY Musical Studio